Jiya muka dawo daga Dubai ni da dadi dina. Hai. Na so zan kawo miki tsaraba amma duty da boda aka rufe ta jirgi. Garba kolo. To ai na ga malam a can yana ta neman ka. Ya kake juye waye garba kolo? Allah ke. Dan Maula ne, dalla garba kolo. Ya ni kuma yana ce maka garba kolo. Me ya ka da kolo kuma? Ki lalla rabu da shi da baki ga dan Maula ne baki ga yace zo ba? To na gan shi amma wannan Rakin banza aikin wofi. Ai aka suke yan sa ido. Garba kolo. Dama nan ka zo takalmi na da agogo na kai. Wallahi wannan kayana ne. Kai wannan ma bluetooth din ka Allah wani nan. Kai wai tsaya. Wancan yazo ya ce garba kolo, shi ma wannan yazo ya ce garba kolo. Ka ce wa yan hasada ne ka ce masu bara. To shi wannan ya ce har ma kayan jikin ka din nasu ne. Da mun kai makaryaci ne. Kin ga barin fito in ga miki gaskiya ni kolo ne. Jagaba comedy.